Yau samari da yawa suna da burin aure, amma zuciyarsu cike take da damuwa. Auren da suke fata ya zama abu mai nauyi saboda tsadar kayan lefe, amma zuciyarsu na cike da buri. A kasuwa ma farashi ya hau sama, akwati da kaya sun zama tamkar siyan mota. Duk da ƙoƙarin ajiya abin da ke hannunsa bai kusan rabin abin da ake bukata ba. Shi kuwa yana son aure da gaske, musamman masoyiyar da zuciyarsa ke so. A gefe guda, iyaye suna da burin ganin auren 'ya'yansu cikin shela da ado. Abokansa suna ta bashi baki, amma zuciyarsa ta ƙare saboda babu hali. Ita ma tana jira, tana fatan su yi aure ko da kayan lefen ba su da yawa. Sun miƙa lamarin ga Allah, domin shi kadai ne zai sauke musu nauyin da rayuwa ta dora. A ƙarshe, aure ba tsadar kaya ba ce, aure gaskiya ne, soyayya ce da juriya. Wannan sako ne daga Shamsu Ayuba Gangara.